Wannan dai shine halin da al'ummar garin Shuwa na karamar hukumar Madagali da ke arewacin jihar Adamawa ke ciki. Biyo bayan ambaliyar ruwa mai karfin gaske da ya wuce da babban gadon garin. A cewar mazauna garin dai wannan shine karon farko da suka shaida makamancin irin wannan lamarin da wasu masana ke alakanta shi da sauyin yanayi. And as you can see now, many people are staying in this camp and because of they don't have houses, they are lacking houses, and some of them are lacking jobs because in this our village, there are many people that are looking for homes they don't have, and lives, children are dying. If you go to some other places like Shua, they don't even have houses to stay. Their food, their crops are gone. Waters have taken their crops away. My house is demolished. My goats, some went off. Some are with me. My foodstuff gone. Waɗannan su ne irin asarar gidaje da dukiyoyi masu yawan gaske da al'umman wannan garin suka tafka. Iftila'in dai ya tuna wa al'umman garin Shuwa da lokacin da suka yi zaman sansanin gudun hijira sabida farmakin 'yan ta'addan Boko Haram. Domin a yanzu ma yawancin 'yan garin sun koma zama ne a irin waɗannan wuraren, wato makarantu, inda suke samun mafaka. Galibi dai mata ne da ƙananan yara wannan lamarin ya fi shafa. A yanzu haka dai halin da ake ciki saboda rashin wannan gadar na garin Shuwa, ƙaramar hukumar Madagali ta rabu da sauran ƙananan hukumomin jihar, wanda kuma take zama ƙaramar hukuma ta ƙarshe a jihar Adamawa da ke makwabtaka da jihar Borno. A yanzu dai zuwa cikin birnin ƙaramar hukumar Madagali saboda rashin wannan gadar sai an yi da ƙyar da jibin goshi.